jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da jimirin sauraron farin wata online rediyo wanda a ciki muke kawo muku shirye-shirye masu daɗi gami da nishaɗantarwa. To, yau ma ga mu mun kuma haɗuwa a cikin shirin namu na girki adon mace. To, uwar gida da amarya ina yi muku fatan alkhairi, barkanmu da wannan lokaci da fatan kuma dukkaninku kun shirya tsaf domin jin yau wai me muke tafe da shi. To, yau dai simple zamu yi, ba wani abinci mai wuya zamu yi ba, amma fa girkin 'yan gayu yau zamu yi. Idan a kwance kike ma ki tashi. Saboda yau girki ne wanda za ki sa Habibi a gaba, ko ya ci, ko ya tafi da shi ofis, ko ya fita da shi kasuwa, ko ki ba yara su tafi da shi makaranta. Ya zamana dai duk inda aka taɓa uwar gida tana nan. Ba wai iya kawai tuwo da miya da shinkafa kika iya ba. To, ku biyo ni domin jin me muke tafe da shi. To, girkin namu na yau ba komai bane, za mu koyi yadda ake spring rolls. To, idan yadda za ki haɗa wannan haɗaɗɗiyar spring rolls ɗin naki, bari mu nemi kayan haɗi masu sauƙi, saboda uwar gida ta samu sauƙi. To, abubuwan da za ki buƙata akwai fulawa, sai naman ki niƙaƙƙe, sai ɗan kabeji in kina so, sai karas, albasa, ƙwai, magi, gishiri, haka dai spices ɗinki, curry, man gyaɗa. To, yanzu ku biyo ni domin jin yadda za mu haɗa. Yadda ake haɗawa: da farko uwar gida za ki wanke kabejin ki yanka albasa, sannan ki samu karas ɗinki mai kyau, sai ki soya su da mai cokali ɗaya, kuma suyan ya zamana sama-sama, ba wai ki soye su ƙurmus ba. Suyan nan sama-sama, sannan sai ki zuba niƙaƙƙen nama da magin nan, da ɗan gishirin ki kaɗan da curry. Shi ma jim kaɗan sai ki sauke daga kan wuta bayan kin haɗa kin sossoya su. Bayan nan sai ki haɗa fulawa, ki samu ɗan bowl ɗinki ki zuba fulawar ki a ciki, ki samu ƙwan ki kaɗa, sai ki ɗauko magi da gishiri, sai ki ɗebo ruwa, to za ki zuba a ciki ne ki kwaɓa, amma kwaɓin ya yi kauri kamar za ki kwaɓin wainar fulawa, ba kar ki yi shi tsililo. To, uwar gida, sai kuma ki shafa mai a non-stick ɗinki, inda za ki soya kenan. Sannan ki shafa fulawar ki. Na manta in ce miki ki nemi ɗan brush ɗinki, saboda zai fi miki daɗin aiki. Idan ya yi, za ki ga gefen ya ɗagu, sai ki cire gefe. Idan kika gama kuma, sai ki dinga ɗauka kina zuba haɗin kabejin nan, kina naɗewa, wannan kabejin da wannan naman kina naɗewa kamar tabarma. To, haka za ki ta yi har ki gama. Idan kika gama, sai ki ɗauko kaskon suyar wuta, ki saka man ki. Idan ya yi zafi, sai ki ɗauko ki soya. Kina sakawa kuma, idan za ki suya kar ki dinga cika kasko, ki dinga sawa kaɗan-kaɗan. Sannan har kullum idan uwar gida za ta yi suya, ya zamana ta dinga sa wadataccen mai, saboda ya ɗan fi kyan suya. To, gaskiya wannan spring rolls ɗin yana da daɗi sosai. Ya kamata uwar gida ta gwada, amarya ta gwada. Sannan za ka iya ba yara in za su fita makaranta. Kun ga dai kayan haɗin namu ba wasu masu wahala bane ba, saboda ba ma son uwar gida ta wahala. Da ɗan ƙanƙanin kuɗin ki za ki yi insha Allah. To, muna fata duk sanda muka kawo za a dinga gwadawa insha Allah, kuma za a ji daɗi. Ya fi dai a je a siyo. Har kullum dai muna ƙara jan hankali akan mu 'yan take away ne, mu mai gida take away yake yi. To mu 'yan mu shiga kicin mu dafa ne. Gaskiya, saboda ya fi girma.
muna son uwar gida ma ta shiga kicin ta dafa. To ina mana fatan alkhairi, sannan kuma har kullum ku ci gaba da kasancewa tare da mu a Farin Wata Auren Radio. To yanzu kuma za mu ji me na gaba. Abu na gaba da zan kawo wa uwar gida shine lemon tsamiya. Gaskiya lemon tsamiya yana da daɗi. So da farko idan uwar gida za ta yi lemon tsamiya, za ta nemi tsamiyarta mai kyau da tsafta. Sai ki wanke tsamiyarki, ki wanke ta. Yar wata ƙura da ɗan wani datti duk ki fitar da shi. Sai ki samu tukunyarki haka ko ɗan abin da kike tafasa abu, sai ki zuba, sai ki ɗan tafasa, ki sa ruwan daidai misali. Bayan tsamiyar nan ta tafasa, sai ki tace ruwan. Idan kika tace ruwan, nan kuma already a gefe kin yi tanadin cucumber da ginger. To za ki samu wannan cucumber da ginger, citta kenan, sai ki blending ɗinsu a blender ko ki je ki markaɗa. To su ma idan kin gama, sai ki samu roba ki haɗa su guri ɗaya. Ki nemo ɗan flavor wanda kike amfani da shi, wanda kika ga kina so, tunda kin san yanzu muna da su kala-kala da yawa. To kuma kowa akwai wanda yake so. To sai ki nemi wanda kike so, wanda kuma zai yi miki daɗin ɗanɗano a bakinki. Sai ki sa. Za ki iya saka zuma ko suga, amma shi wannan optional ne idan kina so. Zuma kenan, ko in ce in kina da ita. So sai ki nemi ɗan suganki ko zumanki sai ki sa. Gaskiya yana da daɗi sosai. Kuma sannan za ki jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Saboda yana rage ƙiba. Idan uwar gida na da ƙiba irin sosai ɗin nan, to wannan lemon yana ɗan rage ƙiba. So muna fata uwar gida za ta gwada insha Allah. To wannan shine a taƙaice. To har kullum dai muna yi muku fatan alkhairi, sannan ku da jimirin sauraron mu. To ina fata za ku kasance da ni wani makon idan Allah ya kai mu. Na gode da jimirin sauraron Farin Wata Auren Radio, sai anjima ku.